suna zaman gaba, miji da mata babu zaman lafiya, uba da ya babu zaman lafiya. Halin mutum sai Allah kaɗai, domin rayuwar mutum ta gurɓace, ɗan uwanka shi zai ba da kai. Rayuwar mutum baya son ya ga ci gaban wani. Allah da kansa ya ce ya tuba da halicci mutum. To kai waye mutum da ba za ka tuba ka bar miyagun ayyukanka ba? Muddin muna so mu ga Ubangiji sai mu daina kishin juna, mu yi zaman lafiya da kowa domin mu ga Ubangiji. Allah ya ce mu kai ba ka son ci